wa rahmatullahi wa barakatuh. Masoyan mu da fatan kowa yana lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya. To insha Allah a cikin wannan sabon bidiyo namu za mu kawo muku sabon fim mai suna kamar yadda kuka sani dai kamar kullum muna kawo muku fina-finai akan YouTube ɗinmu da wancan ɗin da kuma wannan muna muku fina-finai akan su. To insha Allah a yau ma za mu sake muku sabon fim wanda gaskiya aiki ne yake mana yawa sosai wanda wancan fim muna bashi gudunmawa kuma wannan ma hakan. To da haka ne sai mu samu dama a wancan ɗin wannan kuma ba mu samu dama ba saboda wancan shine babba. To da haka nan dai yau dai insha Allah mun samu damar za mu kawo muku Waziri fita na uku wanda mun fitar muku na farko da na biyu insha Allah sati ya kewayo yau za mu fitar muku da na Waziri na uku. To kamar waɗanda suke ta mun tambaya kuma da cikin comment da kuma kan WhatsApp cewa wai Iko ya fita akwai na 13 amma to sai lokacin sa insha Allah za mu fitar da shi ga wanda ba su jiya ba su jiya insha Allah. Sannan idan kana buƙatar kai kallon bidiyo shine za ka biyo mu daga farkon bidiyo zuwa ƙarshe domin ka ga yadda ake kallo ba tare da an samu matsala ba har domin ka fahimci lamarin yadda ake yi ba tare da an wahala ba. Misali zan buga muku kai YouTube ɗin namu gashi kamar haka. Idan ka duba wannan Waziri ne da muka fitar a kwana-kwanan nan mai suna Waziri na biyu wanda idan ka duba yau tsawon kwana 8 kenan da fitar da shi. To yau insha Allah za mu kawo muku ci gabansa. Kamin mu wuce wannan wuri na muke mana subscribe ka jure ka mana subscribe sannan ka mana like ɗin bidiyo domin like na taimaka min bidiyo gun YouTube sai ya shi izuwa ya sa lamar ba su kalla ba. Sannan kuma kuna yi mana comment ko na tambaya ko na godiya akai sannan za ka buɗe link ɗin bidiyo gashi kamar haka. Kana buɗewa za ka zo gun admission ɗinka iska nan kana danna admission ɗin gashi kamar haka zai buɗe maka dai kan wani website a cikin zai baka damar da za ka iya downloading ka kallo. Misali zai buɗe ma wannan wuri idan ka duba nan gashi nan Waziri fita na uku sannan nan wurin searching ne kana yin search wani film da kake buƙata ko wanda aka wuce a baya misali wanda aka wuce idan kai yau ne ka fara kallon Waziri to kana yin search a nan za ka iya search Waziri na 1 ko na 2 ko na hakan da ya dai danganta da wanda kake buƙata ka yi searching ko kuma wani film da ake saki na dogon zango wanda muke sakawa kan wannan website namu kana iya searching ɗinsa ma'ana research domin ka gani. Idan kana buƙatar ka yi downloading za ka nemo wanda aka saka downloading yau misali a wannan wuri da aka saka downloading now kana sakawa wurin da aka saka downloading ne za ka iya downloading. To amma kamin mu danna wannan alamar downloading ne na sanar da ku cewa muna da wani group WhatsApp wanda muke saka da India Hausa ga masu buƙata kana iya mana magana kan WhatsApp mu muka ƙarin bayani dangane da group ɗin. Sannan idan kana buƙatar ɗaukar number akwai lambobi da na zamu ajiye muka ɗauki wannan number za ta kana iya mana magana ta ita insha Allah. Sai ka danna alamar downloading. Kana dannawa kai tsaye zai tambaye ka zai kawo maka email kan ka ɗauki email kenan ka ga dama kana buɗewa za ka iya yin downloading ɗin shi akan wayarka. Misali za ka zo da ɗigo guda ukun nan ka zo nan zaɓi na Tirisharji kai Tirisharji akan wayarka. To anan muka kawo muku wannan ƙarshe mai fim mai suna Waziri sai wani fim da Allah hada mana muku.